Me yake nema? Yan shara na ji na leko zan kira su zo zuban min da shara. Yanzu saboda Allah, yan shara ke kira su ko ko ni nake kira su ne kira su. Malam kai dai baka gajiya da abin magana wallahi. Kullum abu ɗaya ka faɗa ka nanata ka faɗa ka nanata. Ka rika haƙuri. Ni kina bani mamaki. Wato sai ki laifin zuba mu gidan ko? Ƙarshen dai leƙen kenan. Maganar yarinya ne ke leƙa ko kuke nema? To, Malam to in ban leƙa na duba ta baya zame. Mu fa muka haifi yarinyar nan fa. Ba fare nan ta aka kawo mana ita ba. Ko ba wanne fa ya haifa ya kawo mana mu rike ta ba. Yar mu ce mu muka haife ta. Ba dole mu neme ta ba? To amma duk abin da yarinyar nan za ta yi ɗaurin gindi. Duk abin da za ta yi ɗaurin gindi. Haka fa kwanakin ba fa yarinyar nan fita ta bar gidan nan. Kwana da kwanaki ban ga yarinyar nan ba. Ta dawo gidan nan. Baki gaya mun ga abin da ya faru ba. A'a yarinyar nan gida gurin wani take ko gurin wance take ba wani bayani. Kun mai da ni so koma a gida. Sai abin da ga dama saboda ke kika haife ta ko? To malam yanzu yarinyar da take hostel ka san in za su fara exam dole ne sai sun yi zaman hostel yaushe za ta rika zuwa tana zuwa ta je ta dawo shine za a samu karatu. Gaskiya me hostel kuma? Can wajen makarantar nasu. A can aka je aka ajiye ta kwana da kwanaki ko tana jaraba ko? Za su fara jaraba kwanan nan shi yasa suke karatu. To za ta ga jaraba kuwa. Za ta ga jaraba. Duk abin da ya faru ke ce musabbin abin da ya samu da yarinyar nan. Ni ban taba jin wata makaranta da aka ce an je an dauki yarinya an ajiye ta kwana da kwanaki tana wai zaman jiran jarabawa ba. Malam ka rika haƙuri shi fa rayuwar nan fa duk dan haƙuri ne. Na ji shige mu je ciki.